Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar kullum yau ma ni ne naku Sani Misbahu a cikin wannan bidiyo. Yau insha Allah za mu yi wani bidiyo mai matukar muhimmanci a gare mu. Saboda haka ku bi mu dalla ku ga abin da kasance. Ko ka san cewa zaka iya kashe wayanka ba tare da ka danne fawon shi ba? To yau ka biyo mu cikin bidiyon zaka ga yadda zaka kashe wayanka ba tare da ka danne fawon wayan ba insha Allah. Amma kar ka manta ka danna mana wannan alama ta subscribe domin ba mu kwarin gwiwa wajen kawo muku irin wayannan bidiyoyi masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa a cikin al'umma. Mu shiga cikin bidiyon ka ga yadda abin zai kasance. Yawa masha Allah. Yawa abin da zaka yi zaka ɗauka wanka kamar haka. Misali in ka ɗauka wanka kamar haka zaka shiga kowane irin browser kake amfani da shi ko Play Store. Saboda haka bari mu shiga Play Store sai mu searching din wani application guda ɗaya ana kiran shi Simple Reboot, gashi nan sai mu installing din shi, ko da yake mun riga mun yi install din shi akan wannan wayar. Saboda haka sai mu bude shi. To da ka danna bude haka ga abu ne zai nuna maka. Saboda haka bari mu koma baya. Yawwa, to kaga idan kana so ka kashe wayanka ba tare da ka taba power din shi ba ko ka danne power din shi, kawai application din shi zaka je ka taba kamar haka. To gashi nan kaga na taba shi, yanzu da na taba na saman nan shine waya na zai mutu shortly, ko kuma in restarting ɗinta gashi nan, ko kuma soft restart, ko kuma restart to recovery. To wannan hanyar shine zaka bi ka iya kashe wayanka ba tare da ka taɓa fawon shi ba. Kai ma a wayanka haka za ka yi, kowa ma a wayan shi haka zai yi insha Allah. Na gode, amma da Allah kar a manta a danna mana alamar subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa don kawo muku irin wannan application masu faɗakarwa da ma ilmantarwa. Na gode.